mai kaza ya yi kuɗi, komai an ƙara masa kuɗi, kai har katako sun ƙara masa kuɗi. Babu abin da ba a ƙara mai kuɗi ba. Mai lemo ya ƙara kuɗi saboda coronavirus, mai ayaba ya ƙara kuɗi saboda coronavirus, mai siga ya ƙara, mai fulawa ya ƙara. Wannan idan ma ka samu, ka je ka ga mutane saboda talauci da bala'in da ake ciki yau har warwaso. Idan an ga motar kayan abinci a Kano yau gashi a fili muna kallo, da gudu da ƙarfin tuwo ake warwaso ana kwace katan ɗin taliya saboda yunwa ta riski mutane. An ƙara wa taliya 1000 kaza. Siga ana sayar da ita naira 12,500. Yau siga ta tashi akan kuɗi naira 27,000, 28,000 har 30,000 yau a garin nan. Buhun siga naira 30,000 saboda musulmi zai yi azumi, zai yi buɗe baki, zai sha siga. Kuma wallahi ba kamfanin siga ne suka ƙara kuɗi ba, ni ne da kai 'yan uwanmu. Sai mutum ya zo ya buɗe baki yana zagin wani gwamna, ko yana zagin wani shugaba, ko yana zagin wani kaza, yana zagin wani kaza. Ga mutumin banza nan ka kulle kanka kai, baka da kirki. An ce wani babban attajiri a kasuwa haka kurin ya fito ya sha iska, ana zuwa ana gaishe saboda yana da tirelar taliya ta fi 500, yana da tirelar siga ta fi 500. Ya sa hannu ya ce kai jama'a na ƙara kuɗin kaya yau kaza ne. Haka ake yi. Yanzu wanda yake tunanin kiyama, yake tunanin wannan ranar, zai yi wannan? Malam har ruwan sha mutane ɓoye shi suke yi saboda bala'i. Kuna mutuwa kuna jefa wa kanku bala'i. An ɓoye shinkafa, an ɓoye taliya, an ɓoye garin kwaki. Malam garin kwaki ana layi, ana buge-buge, ana sayan garin kwaki, an ƙara masa kuɗi. Ga corona tana kashe mu, ga kuma kuna kashe mu a gida, an kuma ninkime mu a gida, an ce kar mu fita, ku kuma kuna ta ƙara kuɗi. Yanzu wanda yake tunanin kiyama zai wannan abu? To wallahi tallahi muna yi muku wa'azi, ku sani akwai wannan ranar a gabanku, kuma wallahi sai an tsaya yawmul hisabi, an yi lissafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawalla shay'an min umuri ummati fashaqqa alaihim fashquq Allahumma alai. Wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, wani haƙƙi na al'ummata, shugabanci na al'ummata, wani nauyi na al'ummata ya shiga hannunsa, ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa, in ji annabin rahama ba in ji ni ba. Duk wanda ya jibinci wani lamari na al'umma ya tsananta musu, annabi ya ce fashquq Allahumma alai. Wanda kuma ya jibinci wani al'amari na wannan al'umma ya sauƙaƙa, to ya ubangiji kai ma ka sauƙaƙa masa. To za ka zo ranar da za ka rinka cewa wai kwana nawa ka yi ma a duniya alaji. Kana nan kana ƙare-ƙaren wannan kuɗin, wataƙila ba za ka daɗe, wataƙila koronan ma da kai za ta tafi. Kana nan kana wani ƙare-ƙaren, wataƙila ma ba da kai za a yi sallar idi ba. Kuna nan kuna tatse jinin talakawa suna mutuwa da yunwa. Wataƙila ɗaurin aure za ka je gari kaza, mota za ta yi ƙuli-ƙulin rakiya da kai ta halakar da kai. Ina kuɗin da ka tara? Ina dukiyar da ka tara? Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul iqtirabi. Mai zuhudu yace a hankali za a ɗauko ka daga gida da ka gina mai tsada alaji, a kai ka gidan ƙasa, gidan turbaya, gidan kabari, a sa ka kai kadai mahjuran wahida. Yau din nan mun binne wani kai daya, a sa ka a guri matsatse, kabarinka wallahi ba za su maka da faɗi ma wai yanda za ka sha iska ba, ko yanda za ka yi motsi, wallahi cip cip ake aunawa. Wani ma sai an daɗa sassaƙan gefensa a zura shi a cikin kabarinsa, kuma kayan tashin hankali ya zo ya kewaye ka. Allah ya ce za a zo mutane suna tattaunawa a tsakanin, suna cewa illa bisum illa yawma